Kwanan nan hukumar jarabawa mai yi wa yara jarabawa don tantance masu iya shiga jami'a ta fitar da sakamakon jarabawa da aka yi bana, wanda ya nuna cewar kashi 50 ne kawai daga cikin kashi 100 suka samu kashi 50 daga cikin kashi 100 da sakamakon jarabawa. Wato a cikin maki 400 da ake bayarwa, kashi 50 ne na ɗaliban da suka zana jarabawa nan suka sami maki 200, wanda maki ne da zaka ce daga cikin 400 maki ne da zaka ce ba yabo ba fallasa. Abin da ke nufi kenan yaran mu da za su shiga jami'a bana da za su shiga da karatun da yake ba yabo ba fallasa ne, za su yi karatun a jami'a kenan ba yabo ba fallasa, domin dole jami'o'in su rage quality ko kuma nagartar karatun inda yaran za su rika cin jarabawa. A wajen ɗauka din ma dole jami'o'i su rage wato makin da za a ɗauka. Dama tuni mu muna ta kukan cewa ya za a ce duk duniya ba inda za a bar ka yi kwas sai idan kana da B ko A a sakandare, amma nan Najeriya da maki 130 ma a 140, wato kashi kamar 30 kenan daga cikin 100, ko da maki 160 kashi 40 kenan daga cikin 100 za ka yi karatun jami'a. Ba yadda za a yi yaro da maki 30 ko 40 daga cikin kashi 100 a ce ya karatun jami'a kuma ya iya yi sahihi. Shi yasa ake shegen magudin jarabawa, shi yasa malaman ba sa iya koyarwa, shi yasa yaran sai dai su yi hadda. To abin da wannan yake nufi shine yara za su shiga jami'o'i da karatu ba yabo ba fallasa, su yi karatu ba yabo ba fallasa, su zo su kama mana aiki a ƙasa ba yabo ba fallasa. A duniyar da ake yarjejeniya wajen ci gaban ilimi da ci gaban tattalin arziki da ci gaban kere-kere, sai zama na mu yaran ko kuma waɗanda za su yi mana aiki karatun nasu ba yabo ba fallasa ne. Wannan kuma ba abin da zai kawo mana illa koma baya na tattalin arziki da sauran al'amura. To mama me ya jawo wannan? Yara ne yanzu kowa ya bar tunanin gobe, ba san ma da goben ba, iyayen suka sani. Jin daɗin yau shine ya dame su. Kalle-kalle na fina-finai, series me ake kiransa, kalle-kallen ƙwallon kafa ko da buga ƙwallon kafa ta game, ko wasanni iri-iri, ko kashe awanni ana ta musu na ba gaira babu dalili. An bar kenan wato kamar a ce ana shuka ƙaiƙayi ne, ana sa rai kuma wata rana a girbi dawa. Dole ne yara yanzu ne za su sha wahala su gumu don su gina rayuwarsu ta gaba, su gina rayuwar ƙasarmu ta gaba. Amma wannan shashanci da suke yi da watsar da lokacinsu da lalata lokacinsu da suke yi a bata awowi na ba gaira babu dalili, to su ba san cewar rayuwarsu suke lalatawa ba. In kuma matasa suka lalata rayuwarsu, to fa rayuwar ƙasa gaba ɗaya suka lalata. Kuma illar irin waɗannan abubuwan, muddin mutane suka taso da al'ada mara kyau, to fa kashe ta ko gyara ta matuƙar wahala ne da shi. Haka ya kamata mu iyaye mu dage akan 'ya'yanmu lalle su yi ƙoƙari su gina gobansu a yau. Muka bar su suna waɗannan abubuwa na shashanci na ɓata lokaci ba gaira babu dalili, suna faɗuwa jarabawa, kuma su ne za su rike ƙasar nan. To nan gaba fa ba za a samu waɗanda za su rike mana ƙasar ba. Su kansu sai daga wannan lokaci za su san cewar ashe ba za su iya rike ƙasar ba. Ya kamata gaskiya mu farka. Abin ya yi yawa, ɓacin ya yi yawa. Idan ba mu dage ba kuma, shi matsalar ɓaci ya fi sauri a yaƙa fiye da gyara. Da haka dole sai mun dage mun tsaya tsayin daka wajen yaƙar wannan ɗabi'a da ta'ada ta matasanmu na son jin daɗi yanzu, ba sa tunanin lalata goben suke yi. Dala a yi subscribing kuma a rika yaɗa wannan bidiyo da sanda gaishe, sannan kuma a rika comment, ana kuma liking. Allah Ubangiji ya samu gane, Allah ya samu dace, Allah Ubangiji ya cece mu.